mai nishadi comedian. Directed by Abdul Salih. Cameraman and edited by Abdul Salih. Present. Yaya, Allah ka wani mutum ya can koi abin da ya masa ya ringa duka na Allah. Ya zo da ke ka mai. Koi haka ko. Ha ko ya zo. Wallahi Allah. Ha ko mun bari a ƙara su abuwan nan kaji. Wallahi ya ta mai duka. Da ƙara su. Yawwa ya shi sa nake son ka. Kai hakuri. Ya ka fi sauyi ga yawa mu je mu. Ni zan gama kaji. Sanyin safiya ana nema a takura. Wallahi ka cancanta ya kanka tsohon. Wallahi ku kuce da cence. Amma da dalla wannan